duk tsanani da sauyin kadan daga waye sun kawo ki gida na faɗin sai gadan sa ta zo min kusa gani a hanya da shi ganuwa. Asalin ƙauna ta da kai ka san Allah shi ya haɗa batuna ha kulle in ya zama makarmi faɗa akwai alkhairi da kalmari sai ka ga yan hasada haɗa kai azumin da juna za a yi sha'awa. Sirrina kin gama muradina wanda nake kauna matsayi mai dakina hali da wadata ban boye miki sabuna kina da buƙata